kuma lokaci ne da za mu shiga kashi na biyu. Kwamanda, tunda magana ka faro akan Arewa, a baya-bayan nan an yi wani babban taro da ya haɗe fuskokin ɗaukacin gwamnonin Arewa guda 19. Jihar Kebbi, gwamna Idris Nakan an ce shi ne mai masaukin baƙi wanda aka yi wannan taro a jiharsa, kuma an tattauna abubuwa daban-daban wanda a ƙarshe gwamnonin nan suka cimma matsaya akan dukkanin wata sun buɗe wani asusu da za su ringa sa naira miliyan 1000 kowace jiha. In aka tattara a kowane wata za a samu miliyan 19,000, wanda ake sa ran in an haɗa waɗannan kuɗi za a kalli matsaloli da al'ummar Arewa ke ciki da kuma suke ci musu tuwo a ƙwarya, kamar yadda kai ma kodayaushe kake magana cewar an ba Arewa, ko da a cikin wannan maganganun da kai yanzu ka yi wannan magana, to akwai yanzu hanya da ake ganin za a samu mafitar. Ban san ya ka kalli wannan taro da kuma tunanin da su gwamnonin suka zo da shi a daidai wannan gaba da ake wannan yanayi, har ma da matsalar tsaro da suke ganin cewar ta tagayyar wannan Arewa. An ce akwai wannan shirin da za a tsinkari wannan abin da kuma yadda za a samar da ci gaba a kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwa. To babu laifi, amma ka sani wannan taron da suka yi taro ne wanda suka wa kansu, taro ne ba su yi don talakawa ba, don talakawa su amfana. Kansu kuma? Ina so in ga kansu ne. Saboda duk cikinsu babu wanda bai shekara 3 ba. Me isa da can farkon hawansu ba su yi wannan plan ɗin ba, kuma sun san halin da Arewan take ciki. Amma yanzu da suke ce za su tara kamar biliyan 19 duk wata, zaɓe ne ya zo, yaudara ce. Ni fa ka san irin waɗannan fa ni idan wannan abin ya zo na gaskiya na kan faɗi gaskiya. Don haka ina da gononi a ciki, amma ni ba zan ɗaure musu gindi. Fulan ne wannan, kuma yakin neman zaɓe ne, yaudara ne su koma. Idan ka fahimta dukkansu kusan 'yan sakantenuwa ne suka fi yawa a cikinsu. To don haka dan sun yi wannan ni ban yi mamaki ba, kuma ba dan wai talaka iji daɗi suka yi ba, ba dan su faranta a talaka bane, ba dan su faranta a Arewa bane. Sun yi ne akan ga magana ce ta zaɓe sun zo za su mai da mutane kaji, a ce za a yafa musu wannan kuɗin ko za a kawo musu menene mutane su yadda da su. Ba wani gwamna duk Arewa, ka san ina da gwamnoni, wallahi ba wani gwamna da na tabbatar cewa jama'arsa suna tare da shi, wallahi sai gwamna watakila 1 zuwa 2. Bagu dai na san 100% mutanen Neja su suna tare da shi. Shi na Niger kenan? Da Niger, saboda halayensa na gari da irin ya zama bawansu. Na biyu kuma, to zan iya ɗora wa shi mai masaukin baƙi, Dr. Nasiru Ƙauren Gwandu. Kebbi kenan. Kebbi. Amma shi ɗin ma ba kamar Bago ba, Bago 90% ne. Shi kuma watakila mutanen suna tare da shi wajen 65% zuwa 70%. Ka fahimta? Wato Bago ya fi shi karɓuwa a gwamnati. Ya fi shi karɓuwa, to ai magana ma a yi mulki cikin adalci, cikin sanayya, ba komai, ai Bago ya huce Ƙauren Gwandu. Ka fahimta? A gogewa da ma'amala da sauransu. Kaga dai Ƙauren Gwandu ya kamata ya zama ya huce shi da ma'amala, tunda ya yi shugaban 'yan ƙungiyar ƙwadago. Kaga nan ma ma'amala ce da al'umma. Amma magana ta gaskiya, duk gwamnonin da suke Arewa babu gwamnan da mutanensa suke ƙaunarsa, suke son sa, kuma izan mu bawansu irin Excellency Umar Bago. Ina tabbatar maka shine zan maka garanti. Amma duk mutumin da ice maka gwamnoni sun isa da talakawansu, babban maƙaryaci ne, ƙarya ike yi. Duk wannan magana propaganda da gwamnoni suke da wannan tara kuɗin, billahi lazi ba wanda yake da control ɗin talakawansa a jiharsa, ƙarya ne, babu. Amma mai girma Umar Bago ina da control ɗin al'ummarsa, saboda na farko mutum ne mai mutunci, kuma ya ja girmansa, kuma abin duniya bai rufe masa idanu ba. Sannan ya kawo musu ci gaba da yawa. Yanzu idan ka je birninsu Mina, wallahi za ka ɗauka cewa tun da aka fara demokuraɗiyya daga 99 zuwa yanzu, sun yi gwamnoni sun shekara 8 wajen guda 16. Amma wallahi aikin da na wannan shekara 3 billahi lazi duk cikinsu idan ka haɗa aikinsu bai kai aikin da Excellency Umar Bago yayi ba. Gashi da kishin mutanensa, gashi da ya yarda cewa mutanensa su dogara da kansu, su zo su dibanci al'amuran noma, tarakta
guda 1000 nawa ya sayo. Yau gashi Niger State banda waɗannan 'yan iskan bujirarin tsinannun mutanen da suke hana mu sakewa, wallahi idan aka noma Niger, wallahi abincin da za a noma a Niger mu arewacin Najeriya ba za mu iya cinye shi ba, na rantse maka da Allah. Saboda abin da yasa Umar Bago ina da kishin al'umma, ina da kishin jihar, ina da kishin sarakunan jihar, ina da kishin dattijan jihar, ina da kishin talakawan jihar, sannan yana da kishin 'yan siyasar jihar. Shi yasa kaga cewa duk cikin waɗannan gononin babu wanda zai iya fitowa ya bugi kirji ce zai kawo maka talaka. Ƙarya ne, yaudara ne. Shi yasa Bola Tinubu waɗannan gononin su daina yaudara ga kana an gizo musu kuɗi masu yawan gaske constituency, amma mun rasa ina kuɗin yake. Amma idan ka je Mina za ka tabbatar kuɗin da ake aikawa da gwamnatin Mina a ƙarƙashin Excellency Umar Bago ina amfanuwa ga al'umma, ina zuwa har ƙasa. Amma duk sauran gwamnonin ina kuɗin. Wai kar a ce dan dai kurum shi Bago din dama tun farko ka ce mutumin ka ne kuma kuna tare da shi kafin ma ya zama gwamna tun yana dan majalisa. Shi yasa kafin ma ya zama majalisa. To shi wani zai ce ba shi yasa ka tsame shi a cikin su 19 saboda sanin hali shi yasa kare ya ci alli. Inda na san Excellency Umar Bago kafin ya zama mai mulki waɗannan duk ban san su ba haka. Na san abin da zai iya, na san abin da ba zai iya. Amma an ce mutum in yawo kan irin wannan fa kujera fa sauyawa yake wai kan jaki ma. Na rantse maka da Allah bai canza ba. Bai canza ba. Ba shi da girman kai. Idan ka kira shi a waya in ka ga bai dauka ba ina aiki, da zarar ya zama aiki ya masa kaɗan wallahi zaka je ya bugo maka waya. Halinsa ne ai, dan manyan mutane ne, dan babban gida ne. Bai gaji wulakanci ba. Shi yasa kaga mutanen Mina ba su taɓa samun gwamna mutumin kirki, mutumin arziki, mai kishin su, mai kishin addinin su, mai kishin ilimin ƴaƴansu, mai kishin tsaron su, mai kishin noman su, mai kishin rayuwar su, mai kishin iga cewa mutanen suna zaune lami lafiya. Duk asibitocinsa idan ka je zaka ga sun wadata da magani, birni da ƙauye. Bago ne kawai yake da wannan a nan arewacin Najeriya. Ba don wai na san shi da daɗewa ba, halayensa na sani. Ka fahimta? To amma wasu gwamnonin arewa idan ma ka je garin nasu sai ka tsine musu akan sun ci amana al'umma. Ba abin da suka tsinana mutane sai ƙarya sai zancen banza. Sai idan an kusa zuwa cikin gari su ɗauki wasu fitilu da gyare-gyare da fulawoyi na banza da wafi wai ai ka zo garin su nan ne gyara. Duk hanyar da manya za su bi ita za su gyara. Amma duk hanyar da manya ba za su bi ba za su gyara ta ba. Mayaudara ne maha'inta waɗannan galibin gwamnoni. Don haka ni duk mutumin da ya tsaya kan gaskiya wallahi tallahi zan goyi da bayan. Amma komanda kai kake fa korafin cewar 'yan arewa an ban mu a baya kuma al'umma sun kowa ya rike hannunsa ba tare da yayi humbasa ba. Yashi yanzu an yi kuma kana cewa kai wai kamar wai harka ce ta zaɓe da ya tunkaro. Wannan ba shine ci gaba ba. To ta ina za a yi? Ci gaban na farko mutum ya kula wani hali al'ummarsa talakawa suke ciki, wani hali 'ya'yansu suke ciki, me suke bukata a lokacin da zan musu in ga na yanke musu wahala ta wani bangare, shine ci gaba.